Na'am. Ki kalli ƙwayan ido na. Kar ki ga ina dan taro kina in taro ki tana ki tana da fadakin nata da naki jini nake biya. To ko mutuwa zaki shi ta zana gidan nan. Jama'a! Aka yi mini dauki! Miji ne zai haɗa gani daki ne da bakar kunama mai kari! Kunama kuma? Ai ita wallahi kishiya ta mafi kunama kari wallahi. Wallahi ba ta shiga daki na ba ya wani. Zan ga wanda zai hata ke ko sai da hankali. Yau sai kin zo na. Ga dan da ke ba ta hankali. Ba ta Ai da kun tsaya na fasa muku kai. Da ku zauna a gidana wallahi garan kashe kowa ma ya huta. Kalare. Ke baki da kunya wallahi. Baki da kunya Allah. Buga min. Kana za buga min. Tunda baki da kunya buga min nace. Da ta tsaya mana. Wallahi da sai na raba mata kai gida biyu a razu. Sai ka ce a garin gaba ni ce zan zauna daki ɗaya da kishiya mu kwana? Haba. Wallahi ya wale ka gama rena min hankali. Yanzu kai idan aka ce maka ka kawo ta mu zauna daki ɗaya sai ka kawo ta? Akani da Allah ne. Wai Kalare. Dan Allah dan nabi shaki hankali ne. Sai san da ka siyo min hankalin sannan zaka gan shi. Wai yanzu Kalare tsakani da Allah ni yanzu ba ni da hakkin da zan kawo Bintu ta zauna a ɗakin ki kafin Allah ya sare min kama wani guri? Ban fadin da ba kawai zaman dan wajen tsari kamar samu guri kai ta? Wallahi ka ci ƙarya ka kwana da yunwa ya wale. Ni Laure da raina ba gawa ba a ce za ka yi min kisha da zauna ɗaya ɗaki ɗaya da ita ai ko gawa na bana fata haɗa da ita. Kai wallahi bari in gaya maka ya wale. Duk ran da ka ƙara gigin ka yi min wannan kishiyar wa mu zauna ɗaki ɗaya da ita wallahi sai na mata babbakan kare ba musulmin nama ba. Ki ringa hakuri. Kishiya ba abokin birga ba ce ƴar uwa ce. Haka kenan. Ni dai a wuri da abokiyar gaba ce wallahi. Ba na kauna ta zauna can gidan ubanta idan ba su da wajen zama amma ba gidana ba. Yau. Ba a haka. Sai kuma kai. Ba a haka. Ni dai na ga mu kace. Wallahi tallahi ba a haka. Laure ba a haka. Laure, aba Laure. Me ne haka wannan ba miji naki ne ba? Da Allah mata min can shashasha su. Ba gwariya kawai. Ya wale. Tu da Allah ya daka da wannan masifafe mata sai hakuri yo. Har to haka nake mama. Haka nake ta hakuri. Ya wallahi. Ni ke mata fikiyar matar? Ƙwarai kuwa. Lalle Hausan ki ya. Ƙarya kai. Hakki buga mata ba. Hakki buga mata. Hakki buga mata. Kai. Illallah. Kawai da an taba ki sai bugu ba yake ta an sa auduga wuta. Bismillah. Kana da gabewa. Bintu. Assalamu alaikum. Ina miki sallama ba za ki amsa sallama ta ba. Lafiya? Ina fa lafiya. Da ka fita ka bar min kuɗin cefane ne, ka bar ni yunwa tana so ta kashe ni? To ɗanyen abincin da kike ɗiba kina sayarwa bai sheki kuɗin ki cefane da su ba? Ɗanyen abinci wa ya faɗa maka? Au. To ƙarya za a yi miki? Amma ƙarya za a yi miki, Laure za ta yi miki ƙarya ne? Laure kuma? Lalle matan nan ta cika munafuka. Kin ga daga yau ba zan ƙara baki kuɗi ba, sisi ba zan sake baki ba. Gafara da Allah ki bani hanyar wuce. Na fasa. Lalle matan nan, Laure? Oh, Laure, zaman kiti mun sallama ina sallah? Kana ga sai doka sallama nake sai in ki fitowa. To ai gani na fito. Ya akai? Ba wani abu bane. Wallahi kwana na biyu ban ci abinci ba. Shi ne zo don Allah ki taimaka min da gwangwanin shinkafa ko da guda biyu ne da ɗan gishiri inda hali. Ina zuwa gida yanzu sai in dafa in ci. Ki fa Laure na lura son banzan ki fa yana miki yawa. Ya haka? Ha. Daga neman alfarma kuma sai ki ga yan bakar magana? In ba za ki bani ba kawai ki ce in ba za ki ga yan ba da ƙara gaba. To me yasa ke sai kin rinka tona wa mijinki asiri? Gida zaki na bi kina roƙo. Wace shegiyar ce ta zo gidan da tace miki na je gidanta nayi maula. Dace wace shegiyar? Kawai in ba za ki bani ba ki ga in ba za ki bani ba. A'a. Ke dai bari in taimaka miki tunda na ga dai kin zo maula yunwa kike ji. Wannan. Lalle matan. Kina jin rashin hankali irin na yawale? Wai ni ce zai kawo kishiya mu zauna ɗaki ɗaya da ita? Ban gane ba ya Laure. Ba za ki gane nan gaba. Ki kula, kar in na fita ya wale ya zagayo a bayana ya kai min wata katuwar banza ta zauna miya a ɗaki. Don wallahi za a yi dakon hau ne a barar da shi a bainin nasi. Wai yaya kina nufin ya wale ne zai kawo miki kishiya ku zauna a ɗaki ɗaya? Ya wale ne mana. Na kula wallahi ya wale wani lokacin kwakwalwar shi na da matsala sosai. Ni dai gargaɗi da babban murya kar ki kuskura kin san halina. Na dawo na tarar da wata katuwar banza a cikin ɗakina. Don wallahi zan yanka kazar hau da hau ne.
a gidan nan kowa ya ce mutu. Yo yaya sai ma kin min gargadi su ma zo su gani. Sai ka ce a garin gaba. Ni duk sun rikita ni ma wallahi. Wai fa Asabe zan raka ta tasha ta hau mota, amma gashi duk na bata lokaci. Allah ya sa ma na gane inda ta yi. Haba Aliye, ke tashin haba ka. Kai ba gidajen ina ne malam? Saurara kar ki ƙara ce mun malam, saboda tun da kike da ni a gidan ba ki taɓa ji na karanta bihin ba, don haka ban ga dalili ba. Yanzu abin da zaki fara tambaya shine kayan miya na da kika barar, dole ki mu zauna mu yi lissafin abubuwan da na kashe na kayan miya na naira 250, wallahi sai kin biya ni. In kuma ba haka ba mu ci mara da ni da ke a gidan nan ba za ki ɗau komai a kaina ba. Ehe. Allah ne iko. Idan kana raye ba abinda ba za ka gani ba, ni Laure. Jimin katon saurayi a gabana yana yarfa min hannu a sama sai ka ce mace. A'a, kar ki ƙara ce min ƙato. Ina laifi da kira ni da ƙatuwa. Ni da ki aidensi ɗaya ne, bambancin guda ɗaya ne, bai wuce ni a kira ni da budurwa ba ke kuma sakan. Ha? Kai a sarare ba ni hanya na wuce. Au, a sarare wallahi ke Laure baki isa ki je ko ina ba sai kin biya ni.